Baba, anya ku ka san ba mai abin da za mu yi ko yanzu. Ina kudaden nan naka na gidan marayu daga karbo. Anya ba su za mu je mu zuba akan hanya ba mu ga wanda zai taba. Kai ai abin da ya kamata a yi. Haka ma za a yi oga kawai na. Kawai aje a kai kudin kawai aje a ajiye. Duk wanda ya je dauka ya ta rayuwar Kawai sa mana su. Kawai ka je ka tsira mana su da. Kawai ce dan baba sa'a. Kaga baka ina ga ya ma. Hannun kuma anan za mu ajiye mu ga wanda zai taba. Sai dai uwarsa ta yi kurai. Allah baba ba mun gama aiki. Yake kallo. Uwan ya sa ka dauka. Ina ga haka. Kai an karre. Kai a wasu da